akwai wanda ya taba mun tambaya shin za a iya cire masa kuɗin da yake cikin account ɗinsa da iya layin wayarsa ba tare da an san pin ɗinsa ko password ɗinsa ba? So tabbas za a iya cire maka kuɗin da yake cikin account ɗinka ko nawa ne da iya layin wayarka ba tare da kuma an nemi password ɗinka ko wani pin ɗinka ba. Akwai hanyoyi da yawa da scammer suke bi su cire kuɗin da yake cikin account ɗin mutum ko nawa ne ba tare da sun san pin ɗinsa ko password ɗinsa ba. Suna da hanyoyi da yawa da suke cire kuɗin da yake cikin account ɗinka ko nawa ne ba tare da sun san pin ɗinka ba. Abin da suke yi shine resend idan suka wani resend din za a tambaye su date of birth naka, suna sa date of birth ɗinka shikenan za a ba su dama su canza sabon pin su transfer kuɗin da yake cikin account ɗinka ko nawa ne kuma za su cire. So idan ka san layin da kake amfani da shi ka buɗe account ɗinka kuma kana sa kuɗi a ciki to ya kamata ka gaggawa ɗaukan mataki. So na san zaka yi tunanin ta zaka iya kare kanka idan layin ka ya shiga hannun irin waɗannan mutanen ba za su iya cire kuɗin da yake cikin account ɗinka ba. Akwai hanyoyi guda 2 zuwa 3 in dai ka bi waɗannan hanyoyin bayan da za su ko layin sun samu layin ka ba su samu damar cire kuɗin da yake cikin account ɗinka ba. Abu na farko zaka iya sa PUK a layin ka, idan ka sa PUK a layin ka duk lokacin da aka cire layin ka daga wata waya aka sa a wata za a buƙaci wannan PUK din da kasa. So kaga ba san PUK din da kasa ba idan suka ta sa ma ba dai ba za a yi blocking na line. A bidiyo na gaba zan yi muku bidiyo akan yadda zaka sa PUK a line ka sa wa line ka tsaro. So ko da a ce wayar ka ta faɗi ko kuma wani ya sace ma waya to ba abin da zai iya da wannan line. Idan aka cire line ka daga wata waya aka sa za a buƙaci wannan pin din ko kuma idan aka kashe wayar taka aka kunna dole sai an sa wannan pin din to kaga ba su sani ba. So kaga ba wata hanya da za su bi su cire kuɗin da yake cikin account ɗinka.